Sitali ina murna zan gaida masoya masu suna. Mai godiya ga Allah mai zamani, shi yaban basira ne sha'ani. Gashi a yau kuna rufe kai kuna san ike sitali. Kuɗi kuna jina kuna san ike sitali ka. Zandar mu ne murya baban gari, wakar kuce masoya kamar sukari. Nijar ƙasa ta yau an san da ni ana son ike sitali. Bakina ba zai nauyi, muryata na baiwa shayi, ku kuka ce ni ne masoyi, dan haka sai ku ringa juyi gare ku ni ma ina godiya masoyan ike sitali. Garin Maradi sun mini albishiri, kyautar fari da sun mini alkawari, balle Adifa suna ta kira su tambayi ike sitali ka. In Agadez masoya sun mini so, da al'ummar niya mai sun mini so, dusu a dole na sa ku cikin masoyan ike sitali ka. Masoyan ike sitali. Allah in ya baka waka masoya sai su zo gare ka, wasu dole za su kika, ahali na wasu yi barka, dan haka bani kyala waka. Allah ka so ne idan makiya ka ɗauka ka ike